Bari je gun gali. Ya yau. Ya ba wani makari ne? Ko wani samu gudu zauna. Ya baka karya bane dama. Ka sani kuma ne a ƙasa. Bari mu duba wani abu nan. Wannan kai da ba. Mara uwa biskit ne ba. Ya za a yi to rayuwa ba kuɗi. Kai ana da uwa dole za mu yi abu ɗaya yau din nan. Allah. Wallahi sai mun yi kuɗi. Allah wallahi mun yi kuɗi yau din nan ba mun yi abu ɗaya. To wani layi. Ka je ka kama gama. Yau ne za a yi abu ɗaya. Allah. Ya kan kama ni. Ya haka ba. Yanzu bayan kwari za mu je nan. Allah. Duk wanda ya goshi ya haɗu kuɗi a nesa. Bayan kwari ya zama dole. Can za mu yi. To mu tafi ma. Kaɗan alajin nan. Allah biya oga. Ba ga shi nan. Dube shi ɗan gidan masu arziki. To ga. A yi abu ɗaya. Kira ubanka yanzu Sa. yanzu na kira shi. Kira shi. Sanan ba. Kawo in ka gama sawa. Uban nasu ya ɗauka ne? Ga shi nan dai. In ubanka bai ɗauka ba ubanka ka za mu yi fa. Ka san mu har mutum muna ci fa. Allah sani. ya oga ga ta can. Yawwa. Alo. Ban shi nan kai. Ka ji ko? Gambaran Mun wannan. kama ɗanka don ubanka kai ma. Kuɗi muka yawwa nura ne su ko ma ka san shi ko ma shi waye. Garkuwar ne ka ce?